Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tausayi da takaici yadda dabbobi ke cikin tsaka mai wuya a jamhuriyar Nijar saboda tsabagen yunwar da ake ciki a jamhuriyar Nijar. Wasu shugabannin Fulani ne suka fara kira da takwarorinsu makiyaya da su sayar da rabin dabbobinsu su sayi abincin dabbobi don kaucewa yunwa. Sun ce duk da tallafin da mahukunta da na ƙungiyoyi suke sa ran samu, amma halin ƙarancin abincin dabbobi da aka shiga tun a yanzu babban abin fargaba ne. Kwaini Maje, wani jagoran makiyaya daga yankin Bermo, ya shaidawa BBC cewa yawan wutar dajin da aka samu a yankin na cikin manyan dalilan da suka haifar da wannan matsala. Ya ƙara da cewa gobarar da aka yi a yankin Bermo ita ta cinye rabin dajin yankin, abin da ya haifar da ƙarancin abincin da dabbobin kenan. Kwaini Maje ya ce a yanzu abincin da ke cikin gonaki duk ya ƙare, abin da ya sa makiyaya suka koma gida suka zauna kenan. To a gida kuma ga hatsi na tsada, don haka dole dusa ma ta yi tsada, sannan 'yan kasuwa ma kansu na ƙara kuɗin abubuwa. Makiyayin ya ƙara da cewa a dajin da aka yi gobarar don rabin ciyawar da ke wajen ta cinye saboda wuta. Don haka shine muke kira ga manya-manyan ƙungiyoyi kamar su AREWA da Kafan da kuma Ropen da kuma ƙungiyoyin da ke bayar da dusa da su taimaka wajen samarwa da dabbobi da abincin da za su ji, in ji Kwaini Maje. Ya ƙara da cewa abin takaicin ma shine ga farashin dusa ya tashi a kasuwa, a wajejenmu kuma dusar da gwamnati ta kai ɗauki wuraren da ake da ƙarancin abincin dabbobin kaɗan ne bai wadatar da su. Jagoran makiyayan ya kuma yi kira ga 'yan uwansa makiyaya da su zauna a wurarensu sannan su adana dabbobinsu. Ya ce babbar shawara ta anan ita ce makiyaya su sayar da rabin dabbobinsu su sayi abincin dabbobi, ga sauran shine mafita. Makiyayin ya ce da asara gwara gidadanci, ma'ana da mutum ya yi asarar dabbobinsu duka saboda yunwa, gare ya siyar da wasu ya siya wa sauran abinci don su rayu. Ya ce kiwo irin na da ba kamar na yanzu ba ne, don duk abubuwan sun canza, saboda haka dole makiyaya su fahimci haka sai a zauna lafiya, in ji Kwaini Maje. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya samarwa da waɗannan dabbobi mafita. Ubangiji Allah, mu ma da muke mutane, Ubangiji Allah ka dubi halin da muke a ciki, ka samar mana mafita, ka ba mu shugabanni na gari, sannan ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Amin summa amin.